akwai wani gidan TV da na gani dan makbaɗin haka a Facebook suna hira da irin masoya wadda irin aka ci amanan sunan ko aka yaudare su haka da sauransu. Wata tana bayani akan wani da ya yaudare ta, irin yadda aka yaudare ta. Shi wadda ya zo yake neman ta, so ya ce mata bayi da mata, bayi da 'ya'ya, yana aiki a waje kaza. So sai da suka fara soyayya, sai ta fara gano waɗansu abubuwa da suke bayyanar da ba gaskiya ya gaya mata ba. So idan suna waya, in ya kira ta a gida, sai ta fahimci anya wannan bayi da mata yadda yake amsa wayar. Kun gane? To haka dai daga baya, bayan kuma ta shiga soyayyar, ta gano har inda ya gaya mata yana aiki ba gaskiya ba ne, ta hanyar wani wadda yake aiki a wannan wajen. Duka da ta yi ta bayanai. To inda ta ɗauki shawaran annabi Muhammadu, za a je wannan wajen? Aike kika cusa kanki a wannan masifan. Shi annabi ya ce in an zo maganan aure, kafin a fara soyayya, a duba addininsa da ɗabi'unsa. Yanzu wajen aikinsa, inda ta bi shawaran annabi, za ta gagara gane gaskiya ya gaya mata ko ƙarya? Idan da ta bi shawaran annabi, za ta gagara gane yana da mata ko bai da mata? Ka gani? To yanzu kaga in abun da ta fada ciki, ita ta taimaka ta fada. Da ta bi shawaran annabinta, da binciken za ta fara kafin soyayya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. To musulunci ya zo, kuma ita soyayya, oh Allahu akbar, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Yace idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Su yan duniya suna ganin kamar kauyanci ne wannan irin tsarin addini ne. Oh, annabi yayi wannan bayanin ne don soyayyar ta yi kyau, wadda ɗabi'unsa suke da kyau. Kafin ki fara soyayya da mutum, ki yi kokari a yi bincike a san halinsa da ɗabi'unsa. Duk maitar soyayyanki, kin isa ki yi soyayya da mai neman mata ne? Dole haka da ki haƙura. Duk soyayyarki, kin isa ki yi soyayya da wanda zai dinga dura ubanki a sharri? Ba zai yiwu ba. Duk iya soyayyarka, ka isa ka yi soyayya da matar da za ka fita ita ma ta fita baka sani ba? Za ka yi soyayya da matar da kana tare da ita tana chatin da wani a waje? Ashe kenan da annabi ya ce a bincika ɗabi'u, babban saƙo ne da yake ɗauke da alkhairi. Ko kina son san in zai ɗura ma iyayenki ashar, ta yaya za a yi soyayya? To ashe ya kamata ki gane yana ɗura ashar ma jama'a ko bayi ɗurawa? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To duk tsarin da shari'a ta zo da shi, ka kalle shi, ka dubi dabarbarun mutane, za ka gane cewa dabarbarun ba zai iya ɗora su akan abin da shari'a ta zo musu da shi. Ya zo cikin hadisul kudusi, hadisin Jabir, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah ya ce, ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya ku bayina, Allah ya ce ba za ku kai matakin da za ku cutar da ni ba, balle ku cutar da ni. Sannan ba za ku kai matsayin da za ku iya amfana ta ba, balle ku amfane ni. Wannan gabar abin da take isarwa, duk amfaninka zai kare ne a kanka da waninka, amma ba ka amfani Allah ba. Duk cutarwarka za ka cutar da kanka ne ko waninka, amma ba za ka cutar da Allah ba. Ya ibadi, sai Allah ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, insakum wa jinnakum, ko wa insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allahn cikinku, ma za da zalika fi mulki shay'a,
Allah ya ce hakan ba zai daɗi mulki na da komai ba. Inda za a dubi wadda ya fi kowa tsoron Allah tun daga farkon ɗan adam har zuwa ƙarshe, mutane da aljanu, duka bayi su daidaita akan zuciyarsa, Allah ya ce ba zai daɗe ni ba. Wannan abin da ke isar maka na sako, duk da'an mutum, duk riƙonsa da addini, dubbin Allahnsa wa kansa yake yi wa, don Allah ce ni ba zan ƙaro da komai ba. Ya ibadi, yace ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Yace ya ku bayina, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kun kasance akan zuciyar mafi fajircin cikinku, a dubi tun daga fara halittar ɗan adam da aljanu har zuwa ƙarshe, tsakanin mutane da aljanu wa yafi kowa fajirci, a ce duk bayi sun daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinsu, Allah ya ce ni ba zai taɓa iko na da komai ba. Ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda tun na farkonku har zuwa ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahid, da su tsaya a wata farfajiya guda ɗaya, fasa'aluni, kowa ya tambaye ni bukatarsa, fa'aɗaitu kulla insanin mas'alatahu, na ba ma kowane ɗayanku abin da ya roƙa, ma naƙasa zalika min ma'ini. Allah ya ce abin da yake gona ba zai ragu ba. Jama'a mun ji? Kaga Allah ya nuna ma bayi cewa duk tsoron Allahnsu su da su amfana, duk shegantakansu da kafircewarsu su zai cutar. Shi kuma bayi bukatan komai. Inda za a tada na farko zuwa na ƙarshe, duk al'ummomin da suka shuɗe a haɗa su a waje ɗaya, a ce kowa ya gaya ma Allah bukatarsa, kowa ya faɗi bukatar. Allah ya ce in biya mishi bukatar. Allah ya ce abin da nake da shi ba zai ragu ba. Kaga Allah ya nuna maka ba abin da yake bukata a gunka. To da za ka kalli addini ta wannan fiskar, idan ka tsaya ka bi shari'a, ka bi ne don ka amfana kanka, ka mora. In ka ƙi bi makanka, jama'a mun fahimta, ka daina kallon addini kamar wani hidima da ka yi wa Allah, babu shi. Wannan zai sa ka gane hikimomi na shari'a, ka gane hikimomi na shari'a. Yanzu Allah sai ya yi doka, ya haramta kwace. Ya hana kwace ne don kar ku saci kayansa? Ya hana kwace ne kai ma saboda maslaharka. Yanzu ka dubi cikin garin nan, a ce an halatta kwace, duk wadda ka fi karfinsa ka mai kwace, adadin wadda za su ma kwace sun fi yawa akan wadda kai daka musu. Ka dubi duk abin da aka ce an hanan, sai kaga shine zaman ka lafiya wannan dokan. To me cewa wa Allah kake yi wa don ka kiyaye ta? Jama'a mun fahimta?